arewa zakin fama silai wanda zai fa Allah ya taya ga mai gida muna taya murna 07032797970. Zakin fama sai manna zai Allah ya taya ga mai gida muna taya murna. Deputy Chairman Party National Arewa zakin fama silai wanda zai fa Allah ya taya ga mai gida muna taya murna. Bismillah ya Allah ahadin taimake ni kai mani gata. Kai kake da sirrika na bayyane har na boye kan manufata. Taimaka mini kan aiki na yi lafiya waƙata. Wacce ne babbar zan fama dibu arewa zakin fama. Deputy Chairman Party National Arewa zakin fama silai wanda zai fa Allah ya taya ga mai gida muna taya murna. Dodubin salati ya Allah ga Rasulu abban zara. Ali Isa da sahabbansa masu binsa ba su da tsara. Albarkacin su kai mana alfarma ka hane mu nuna fitsara. Ka iya mana dukkan lamarin mu rabbana gare ka muke nema. Deputy Chairman Party National Arewa zakin fama silai wanda zai fa Allah ya taya ga mai gida muna taya murna. Assalamu alaikum ya yan uwa na zo da littafi na wanda za na bude na karanta dan hakan na zai sarki na dan hakan abin da nake buri gashi nan hakan hannuna yau na zibiya san girma dibu ya manna arewa. Deputy Chairman Party National Arewa zakin fama silai wanda zai fa Allah ya taya ga mai gida muna taya murna. Deputy Chairman Party National Arewa mun yi murna. Mai manna zai mai farin hali a gidanka yau muka zauna. Al'umma muna maka san barka mai gaskiya da amana. Samun irinka cikin aiki za mu rusa takin kura. Deputy Chairman Party National Arewa zakin fama silai wanda zai fa Allah ya taya ga mai gida muna taya murna. Suleiman Nazif jangwarzo ne da ya kai jarumi a siyasa. Injiniya yake jangwarzo da fita cikon sunansa. Ya shigo siyasa da kafar dama al'ummarsa na begensa. Ya gwagwarmaya kuma ya yi nasara har a yanzu ba dankarsa. Deputy Chairman Party National Arewa zakin fama silai wanda zai fa Allah ya taya ga mai gida muna taya murna. Shekara ta 2003 ya yi rifsa yanki nasa. 2007 ya wuce sanata al'umma ta yau zabansa. A shekara ta nan 2011 ya yi takara a jiharsa. Ya yi takarar gwamnan Bauchi al'umma tana begensa. Deputy Chairman Party National Arewa zakin fama silai wanda zai fa Allah ya taya ga mai gida muna taya murna. Shekara ta nan 2015 sake zauwa sanatansa. Yanzu gashi ya zamto jigo a jam'iyyarsa mai kishinsa. Jam'iyya ta PDP yanci jama'arsa mun yorarsa. Deputy Chairman National a arewa sai mai girma. Deputy Chairman Party National Arewa zakin fama silai wanda zai fa Allah ya taya ga mai gida muna taya murna. Ka rike Allah ke yi mamaki yanka sai dai kallo. Da hasada da munafurcin su gashi yanzu mun musu kwano. Rabbana ya kara ma girma ya kai ka can kololo. Har ka gama kai ta nasara baka samu zobewa ba. Deputy Chairman Party National Arewa zakin fama silai wanda zai fa Allah ya taya ga mai gida muna taya murna. Dole ne na kai da masoyanka masu hidima a gare ka. Sun yi harama sun ɗau aniya ko ina suna begenka. Masu gaskiya tsarin nasara tafiyar mu sai san barka.
shi da dama baya kasta wannan koko na ce baya sauke wannan jan gwarzo. Deputy ciyaman fati na shigar arewa zakin ka asilai wanda zai ma Allah ya taya kawai gida muna taya murna. Kai da jarumin mu ga lalima tafiyar ka kwai ta da haske a tafiyar ka babu batun kura ko a ce akwai ta da sarki. Lejira na PDP Los A's Allah ya karo haske ka rike hannu na karaka na har gidan na zai zan huta. Deputy ciyaman fati na shigar arewa zakin ka asilai wanda zai ma Allah ya taya kawai gida muna taya murna. Sai zanen ciyaman na katagun ya yanuwa gaishe ka illa Mahamud na yi jinjina Ismail na gaishe ka Alhaji ka ku gamawa mai kokari muna gaishe ka Tijani jarumi na Nazif gamawa ga Kamal yana gaishe ka. Deputy ciyaman fati na shigar arewa zakin ka asilai wanda zai ma Allah ya taya kawai gida muna taya murna. Larabawa na sanyo na Nazif gwanin al'umma Bello zaki dan tafiyar mu ne na Nazif gwanin al'umma Dan Asabe mai kishinsa ne yana a gidanmu na lema na saka da Musa mai kaji jama'a da yayo murna. Deputy ciyaman fati na shigar arewa zakin ka asilai wanda zai ma Allah ya taya kawai gida muna taya murna. Na sauko da gwarzo Abdullah wanda ba ina gaishe ka kai da jarumi Hassan Fele na Nazif dan albarka mai kudi ya da a gaishe ka kan Nazif baka shakka Nura mai turare gaishe ka a wakar dole na sanyo ka. Deputy ciyaman fati na shigar arewa zakin ka asilai wanda zai ma Allah ya taya kawai gida muna taya murna. Al'ummar gama wa mun yi gaisuwa ga Nazif muna taya murna. Al'ummar Bauchi mun yi jinjina ga Nazif muna taya murna. Al'ummar North East gaba daya ga Nazif mun taya murna. Al'ummar kasa mun yi